Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da 31 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya yi karin bayani kan tattaunawar da ya yi ikirarin ana yi tsakaninsa da Iran, duk da Iran ɗin ta musanta hakan. Mutane akalla 15 sun mutu sakamakon hare-hare ta sama da aka kai jihar West Kordofan na Sudan. A Najeriya, hukumomi a jihar Niger sun tabbatar da cewa wasu mutanen da ake zargin masu tada kayar baya ne sun fasa wasu gadoji a jihar. Daya wani gada da ake ce da shi gadan Simo a can karamin hukumar Bargu da kuma gadan Mene wadda shi ita ba kai ga fasa ta gaba daya ba, amma na farkon da sun fasa ta gaba daya. Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta yi watsi da rahotannin cewa an sami rashin jituwa tsakanin gwamnan jihar da takwaransa na jihar Oyo Sheyi Makinde. Zama ne na gaisuwa, an gaisa, an tashi lafiya, za a ci gaba da zama PDP, za a ci gaba da dukkan bin hanyoyin da suka kamata a bi don tabbatar da cewa jam'iyyar ta dawo kan kafafunta. To akwai kuma wasu rahotannin, amma zan fara ne da karanto muku labaran duniya. Shugaba Trump ya yi ƙarin bayani game da tattaunawar da ya ce tana gudana da wani shugaba a Iran wanda ba a bayyana sunan shi ba, duk da dai babu wani tabbaci kan hakan daga Iran. Trump kenan ya ce an kashe kowa a gwamnatin Iran ta yanzu, amma tattaunawa da wasu mutanen da nake ganin suna da sa tunani, kuma watakil ɗaya daga cikinsu ya zama wanda tunaninsa ya yi daidai da namu. Ya kuma ce Iran ta amince ba za ta kera makaman nukiliya ba, sai dai ma'aikatar harkokin wajen Iran ɗin ta musanta cewa an tattaunawar da Amurka. Kasuwannin hannayen jari a duniya sun fara farfadowa biyo bayan rahoton da aka samu kan tattaunawar da aka fara a game da yakin Iran. Farashin mai ya sauka sosai, sannan kasuwannin jarin turai sun haɓaka bayan karyewa da kusan kashi 2 kafin a samu sanarwar fara tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Haka ita ma kasuwar hannun jarin Jamus ta tashi da kusan kashi 1, kamar yadda ita ma kasuwar hannun jarin Amurka ta samu tagomashi. Within minutes of that Trump post this morning, there was an immediate... Wakilar BBC ta ce cikin 'yan mintuna kalilan bayan da Trump ya wallafa batun tattaunawar da safiyar yau Litinin, aka samu sauyi nan take a kasuwannin hannayen jarin. Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan wasu kasashen yankin, ciki har da Bahrain, inda a yammacin yau Litinin aka samu rahotannin fashewar abubuwa da dama da karar na'urar gargaɗin kai hari. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta kasar ta buƙaci mutanen da ke wurin da su nufi wurin da za a samu tsaro mafi kusa. Isra'ila da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare. Rundunar IDF ta ce ta kai hari a tsakiyar Tehran na Iran da wasu hare-haren a wasu sassan kasar. Tun da farko Iran ta harba wasu makamai masu linzami kan Isra'ila, wadda ta ce ta kakkaɓo su. Iran has got the capability with its ballistic missiles and its drones to do. Sai dai wakilin BBC ya ce har yanzu Iran na da sauran karfin soji da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da za ta iya yin barna duk da har-haren da ake kai mata. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Rundunar sojin Colombia ta ce an ceto mutane kusan 50 da suka jikkata bayan da wani jirgin saman soji ya haɗari a kudancin ƙasar. Wani mai magana da yawon rundunar ya ce mutane 125 ciki har da ma'aikata da dama ke cikin jirgin mai suna Hercules lokacin da ya faɗo jim kaɗan bayan tashinsa daga wani sansani a Puerto Leguizamo. Ana dai ci gaba da aikin ceto kuma an shawo kan gobarar da ta tashi. Haka zalika ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbaban hatsarin. Shugaban Colombian Gustavo Petro ya ce bai kamata a ce hatsarin ma ya afku ba, ya kuma ɗora laifin kan hukumomin soji da suka daƙile yunkurin zamanantar da sufurin jiragen sama. Akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon hare-hare ta sama da aka kai birnin Lagawa da ke jihar West Kordofan ta ƙasar Sudan. Wata majiya a fannin kiwon lafiya ta ce wasu mutum 23 kuma sun samu raunuka.
rundunar 'yan tawayen RSF da ke iko da yankin ta zargi sojojin kasar da kai harin. Ana dai zargin bangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi a tsawon shekaru 3 da aka kwashe ana gwabza yaƙi, wanda ya hada da hare-hare na wuce gona da iri kan fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya yi ƙarin bayani kan tattaunawar da ya ce tana gudana da wani shugaba a Iran wanda ba a bayyana sunan shi ba, duk da dai babu wani tabbaci kan hakan daga Iran. Ya ce Amurka ta yi magana da wasu mutane da ya bayyana a matsayin masu matuƙar sauƙin kai. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Tun da farko dai shugaban kasar ya sanar da dakatar da hare-haren da Amurka ta shirya kaiwa kan cibiyoyin makamashin Iran bayan tattaunawa da ya ce na gudana da nufin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ƙasashen. Mr. Trump ya yi kirarin cewa Iran ce ta tuntuɓi Amurka, ya ƙara da cewa Amurka za ta ci gaba da kai harin bama-bamai idan har tattaunawar ta ci tura. Mr. Trump ya ce jakadunsu Jared Kushner da Steve Witkoff sun tattauna da wani babban jami'i a Iran wanda ba sabon shugaban addini Mujtaba Khamenei ba ne. Ya ce Iran ta amince da cewa ba za ta ci gaba da aikin samar da makaman nukiliya ba. Tun da farko dai Mr. Trump ya ce ya umarci sojojin Amurka da su dakatar da kai hare-hare da suke shirin kaiwa tashoshin wutar lantarki na Iran na tsawon kwanaki 5. Amma ma'aikatar harkokin wajen Iran ta musu da cewa ana wata tattaunawa da Amurka. Sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen kasar ta fitar ta amince da wani yunkuri dai daga kasashen yankin don shawo kan tashin hankalin. Wata kafar yada labarai mai alaka da gwamnatin kasar ta ambato wani babban jami'in tsaro na cewa Mr. Trump ya yi watsi da barazanar tasa ce bayan matsin lamba daga kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya. A wani bangare kuma kawayen Amurka na yammacin duniya dai sun yi gagarumar ajiyar zuciya bayan janye wa'adin da Mr. Trump ya yi. Dama dai Iran ta yi kukan kuran cewa za ta kai munanan hare-hare kan cibiyoyin makamashin Isra'ila da kawayenta muddin shugaba Trump ya farma cibiyoyin nata kamar yadda ya barazana. Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Neja da ke tsakiyar kasar sun ce wasu mutanen da ake zargi masu tayar da kayar baya ne sun fasa wasu gadoji a jihar. Yayin da wata motar fasinja ta taka wani abu mai fashewa, lamarin da ya janyo jikkatan mutane. Haiba Adamu na dauke da karin bayani. Bayanan da hukumomi suka samu daga jami'an tsaro a jihar ta Neja da ke Najeriya sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun fasa gadojin ne da safiyar yau Litinin. Abubakar Usman shine sakataren gwamnatin jihar, ya kuma shaida mini cewa 'yan ta'adda sun fasa gadoji guda biyu. Daya wani gada da ake ce da shi gadan Simo a can karamin hukumar Bargu, da kuma gadan Mene, wadda shi ita ba kai ga fasa ta gaba daya ba, amma na farkon da sun fasa ta gaba daya, haka rahoton ya nuna. Kamar da me ake tsammanin an yi amfani wurin rusa gadojin? To kuma ne dai wanda su suke hada da kansu. Kamar menene muhimmancin waɗannan gadoji guda biyu da aka fasa ɗin? Gadoji ne wadda mutane ke amfani da shi na shigan dajin Kayinji. Gada ne wadda take haɗa garuruwa da ita dajin Kayinji Lake. So yanzu haka halin da ake ciki ba mai iya shiga ko fita wannan daji daga ƙauyukan da suke kusa da wannan daji. Sakataren gwamnatin ya kara da cewa 'yan fashin dajin sun fasa gadojin biyu ne don hana jami'an tsaro kaiwa gare su a yakin da ake yi da su, inda ya kara da cewa ba a samu jikkata ko rasa rayuka ba sakamakon fasa gadojin saboda bayanan sirri da aka samu tun da fari. Sai dai a cewarsa an samu jikkatan mutane a wani lamari na daban a jihar. Ko a jihar Kwara da ke tsakiyar kasar an samu mutuwar wani direba bayan motar da yake ciki ta taka bam a yau din nan. Akwai wata mota da take dauke da albasa za ta je kasuwan Babanna, tana kan tafiya ta da wata bomb a hanya. Wani kauye ne kuma wani hanya ce kuma daban. Ta da bomb, mutane sun jikata. Har yanzu dai ba samu cikakken bayanin akan wayanda suke abin ya same su ba. Shi ma duk a yau din ne. Kuma ganin ba wannan ne farau ba, wasu masana a bangaren tsaro na kasar na kallon dasa bamabamai a hanyoyi a matsayin wani sabon kalubale a yakin da hukumomin tsaro ke cewa suna yi da ta'addanci a kasar. Habiba Adamu, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To daga batun tsaro sai da dambarwar siyasa duk a Najeriya, inda jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta yi watsi da rahotanni da ke cewa an samu rashin jituwa tsakanin gwamnan jihar da takwaransa na jihar Oyo Sheyi Makinde.
gwamna Makinde da Bala Muhammad da kuma sanata Silaka Dixon na jam'iyyar NDC sun yi wata ganawa inda suka tattauna makomar jam'iyyunsu, kuma a nan ne bayanai suka bulla cewa ba su fahimci juna ba game da maslahar da ake kokarin samarwa a jam'iyyar PDP. Sama'ila Burga shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani. Shi shayi shi ne ya buɗi baki ya ce babu yadda za a yi a shirya structure na jam'iyya a ce jam'iyya kuma an bata condition kata tsaye da wani ɗan takara guda ɗaya daga cikin takara da ake yi a ƙasa shine presidency. He is not in support of that. Kuma ma by the way of the constitution of our party ai duk wanda ya faɗi wannan magana ma baya ma jam'iyya. Rahotanni sun ambato ana cewa shi gwamna Bala Muhammad yana cewa a samu a yi maslaha a zauna da bangaren wuke to amma kamar ana cewa zaman an tashi kamar baran-baran shi makin da yana cewa ba zai yi ba domin idan an mara wa wancan kwamiti babu wanda ya ce ba za a zauna ba. Reconciliation kam idan mutane suna duba al'amura a fuska na fahimta zaman da muka yi a Abuja makin dan baya wurin ne ba da su aka shirya kwamitin da za a zauna a yi reconciliation ba. Kotun da take garin sa appeal fan na Ibadan ba ita ce tace mu je mu daidaita a tsakanin mu ba. Sannan wani kawai saboda interest zai zo ya ce wai mu mun ce ba za mu zauna a yi reconcile da mu ba. Amma shi makin da yana nuna kamar idan aka ce za a sulhunta a kalli bangaren wuke kamar tamkar an mara wa shi Bola Tinubu baya ne ya yi tazarci. Hato condition ne za su bayar cewa dole sai mun bishi ko haka suka gaya maka su mutanen wuken. Kai ina son in yi bakin dan wani jam'iyya daban in ce in ga wa duniya cewa gashi ba ya kama na taba wani sakari a cikin harkar siyasa. Akwai masu zargin cewa kamar shi Kaura yana shanshane-shanshanen shiga ADC ko kuma a yi wani kawance haka alliance. Menene gaskiyar wannan bayani? A matsayina na shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi ba mu yi da shi ba, babu inda ya gaya mini cewa ga abin da yake bukatan zai bar jam'iyyar PDP zai tafi ko APC ko zai tafi ADC ko ma zai je kowane ne. Babu wannan magana ni dai a matsayina na shugaban jam'iyya ba mu wannan da shi ba. Ni dai abin da muka yi da Kaura shine muna nan a jam'iyyar PDP sai mun ga abin da ya ture wa guzume. Amma duk da wannan barazana da ake gani na rikici da ake zargin cewa akwai fargabar idan kuka ci gaba da tafiya haka ba tare da an samu maslaha din ba duk wanda ya takara kamar akwai yiwuwar ya rasa takarar ko da ya ci zaɓe? Ai duk wayon mai wayo da yake kokarin ganin cewa zai hana mutane da mu kake tunzura mutane da me suke kara da bawa. Me za mu yi idan aka kai matsayin da kai kake magana ba lalle bane in gaya maka a cikin wannan fira da kake. Lokacin yazo zaka ji. Wace matsaya aka cimma a zaman da aka yi a Bauchi da Siriki Dixon da shi Shehi Makinde da kuma shi gwamna Kaura? Na ga haka zama ne na gaisuwa, an gaisa, an tashi lafiya, za a ci gaba da zama PDP za a ci gaba da dukkan bin hanyoyin da suka kamata a bi don tabbatar da cewa jam'iyyar ta dawo kan kafafunta. Amma kuma a ranar kuma sai aka ji sun bulla a Kano kuma akwai raɗaɗin cewa za a yi alliance ɗin nan ƙawance kuma akwai wani ana cewa hada shekara ɗin shi ni na tim ɗin shi ne ko na tim ɗin Dixon ni ce amin na jam'iyyar PDP na Bauchi State wanda ke tare da Kauran Bauchi ko gashi Kaura ya je Kano sannan wa'annan da suka zo suka ga Kaura shi ma Kwankwaso an ce da ni sun gan shi tunda ba da wurin ban sani ba. To amma shi yaushe shi Kaura ɗin za su gana da Kwankwaso? A wani hurumi a personal a matsayin Kwankwaso wansa shi kaninsa ko a'a a jam'iyyance. A batun da ake yi na raɗe-raɗin cewa watakila shi ma ya shiga wannan alliance. Na gaya maka ni ba na aiki da labari da zahiri nake aiki kaga Kauran nan da kuke magana ni fa mun kusa shekara 30 da shi a cikin harkar nan tun yana aikinsa na gwamnati babu abin da ba mutum don haka ba na ganin in yana da wani abu da yi kama da haka da za su je su zauna da Kwankwaso irin yadda aka ce shahidi sauransu sun je sun zauna da Kwankwaso ba zan sani ba amma dai a iya abin da na sani yanzu babu wannan labari tukuna. Sama'ila Burga kenan shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi. To yanzu karfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri kasashen Hausa na BBC. To har yanzu muna Najeriya, jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya ta yi karin haske kan matakan da ta bi wajen sallamar ɗalibai sama da 100 saboda samun su da amfani da takardun bogi wajen samun gurbin karatu a jami'ar. A ranar Juma'ar makon da ya gabata ne dai jami'ar ta fitar da sanarwar korar ɗalibai 171 ciki har da waɗanda suke ajin ƙarshe da sauran matakan karatu. Malam Lamara Garba shine kakakin jami'ar ta BUK yayi wa Muslim Muhammad karin bayani. Daman tun a wajen registration ana gaya wa ɗalibai ko kuma wanda ya shigo zai shigo jami'a cewa
idan ya shigar da takardun bogi to kowane mataki yake na karatu za a kore shi, kamar yadda mu a jami'ar Bayero University satan jarabawa ba mu amince da shi ba. Ana kama ɗalibi da satan jarabawa za a sallame shi. To haka in ka shigo da takardar bogi, to kuma yanzu yanayi ya yi, ɗalibai sai su je suna yin takardu na bogi, ba su je makaranta ba su yi rubuta jarabawa ba, amma sai su zo da takarda tamkar sun rubuta, za a gan shi kamar original. To sai an je an shiga shafin waye ko neko ko kuma an je makarantar wanda suka yi diploma kenan, sai a je makarantar sai a bincika sai a ga cewa ai wannan ɗalibin babu shi a wannan makarantar, saboda haka diplomar da ya kawo ta bogi ce, ko kuma SSC din da ya yi babu shi a cikin jadawalin 'yan neko ko 'yan waek. Waɗanne shekaru da shekaru ne lamarin ya fi shafa a cikin ɗaliban, 'yan wani aji? Ai duk ajuzuwa da ka sani, yawanci daman dai daga saboda lokaci da yake ɗauka. Wani lokaci za ka tarar idan yanzu jami'ar Bayero ta tura takaddun ɗalibai da suka yi karatu misali a wata jiha ko a wata makarantar, so lokacin da aka dawo da shi za ka tarar cewa ɗalibi ya shiga shekara ta 2 a karatu ko ta 3, to tun da dai ya shigo da takaddun bogi na jabu, to dole ne ya tafi. Amma wasu na cewa me yasa tun farko ba a sallami waɗannan ɗalibai tun da wuri ba, wasu an ce suna ajin ƙarshe aka ɗauki wannan mataki. Ai ko ajin yaushe ne, abin da ake ma magana shine daga lokacin da ka zo registration ana faɗa wa yara cewa jami'a idan ta gano takaddun da ka sa na ƙarya ne ko na bogi ne za a sallame ka, kuma yaro ya sa hannu ya amince. To kaga ko shekara nawa ya je a level na karatu ba za ka ce jami'a ta yi laifi ba. Kuma kamar yadda ka sani ne, yanayi yanzu mutane suna son cin bulis. Mutum bai yi karatun ba ya da abin yana so ya zo sai ya ce ya je ya ɗauko takardun bogi. Kamar iya tun daga makarantun gaba da sakandare kuka duba ko hadda takardun firamare zuwa sama? Ai abin da yake kawo mutum ɗalibi zuwa jami'a shine sakamako na waek ko neko ko naptip ko MBAS da kuma diploma ko NCE ko HND. To kaga kenan sakamakonka na secondary daman sai kana da lissafi da turanci da credit 5 in ka hada su. Idan kuma direct entry ne za ka fara level 2 kamar masu diploma ko HND ko NCE, ko kuma masu digiri za su shigo sake wani digirin, to su kuma sakamakonsu na wannan makarantun ne, to su ake duba.